Hajiya kai amma mugu ne za ka raunana zuciyar yata fice daga gidan nan. Pick up action. Kai amma mugu ne za ka raunana zuciyar yata da daɗaɗɗen kalamanka. Wannan ai wani abu ne daga baya kenan. Ka fice daga gidan nan. Me wani ke a cikin To me za ka yi? Ai to koma kawai. Kuma. Fito. Muje pick up. Okay. Daga fitowar kai amma mugu ne. Pick up action. Kai amma mugu ne. Kana nema ka raunana zuciyar yata da daɗaɗɗen kalamanka. Wannan ai daga baya kenan saboda haka fice daga gidan nan. Lami, me wani ke a gidan? Wani kilaroro kanti ba hajja. Wai zuwa ya ba mu haƙuri bayan ya cuce mu. Yanzu kai saboda rashin mutunci, saboda kai baka da baka tunani. Har kana da ma karfin gwiwar za ka iya zuwa ka shigo min har cikin gida ka zo ka rika da kokarin tsaya da yata. Kuma a gaban mahaifiyarta kuma ka tsaya musu kirere ka ka ba wani saboda kai ba ku ci. Ban ci mutunci da kai mana kuma sai ka zo kai mana bibiya kuma haka shigo na gurin. To. Ni ba wani ce na zo ne domin in yi da wani. Na zo ne in ba ta hakurin abin da ya faru. Ya fi mu. Ahmad, ba ma bukatar wurin da wani ne ba da hakurinka. Ka kama hanya ka fita mana cikin gida ba ka kuma zan bincike ka a cikin gidan nan. Fitar da cikin gidan nan. Fita. Ke? Me ya wuce? Pick up daga fitarsa. Silent. Action. Fita kamar mutum. Wani shashe shi dan Allah da annabi. Dan Allah ke shashe nan. Shashasha ta ɗin ƙarawa. Wai ba zuwa da a mai da ita ba to ai zancen a mai da ita ma ai bai taso ba. Lami, yaron nan mun fasa baki ba kan da zai kwanta ba. Cut.